Media Organization, Rabu Zaria. Zurum ta ci zurum, Najeriya. Dawaki kushi zai gyaro kasata. Duk mai san fura ba zai dama yau kasata. Sabon Rabu Zaria auta ni na ɗauko. Rabu Lawala gai da ke yaya gun Fadila. Ɗanwar Shamsu Rabu zakan yagun Habibu. ABO haka. ABO ta ɗauki nauyin waƙar Idofa. To an ba ta da Aliyu Abbas jinjina ta. Kuma tuban maza mun samu fura da nono. To yanzu mu waiwaya zaɓen 'yan ƙasata. Baba tekuna mu shi zai gyaro ƙasata. Kafa haɗi da mai zai samar ƙasata. Wannan tsaro a inganta yau ƙasata. PDP power. Fito mu ɗauki lema gyaran ƙasata. Baba Atiku Abubakar zami yau ƙasata. Mai wayo yake biyar hanyar gaskiya. Dukan kurciya jawabi ne kunjiya. Bani biyar makahoni dai Najeriya. Kuma ku bi shi zai sa ku hayaniya. Titi zan bi bani bin masu lakanniya. Sai ƙarya suke ta yi mana Najeriya. Yanzu kasar mu mun riga mun san gaskiya. PDP power. Yanzu Atiku za mu zaba Najeriya. Shi da ko don ayo gyara bai daya. Ibrahim Inyasa auta mai kafiya. Zurum ta ci zurum mun faɗi ƙasa ta Najeriya. King of Afro musician. Zurum ta ci zurum ƙasar mu mun koda tsintsiya. Atiku muke so ƙasar mu PDP za mu yi wazirin Adamawa sai Atiku a Najeriya. Wazirin Adamawa sai Atiku a Najeriya. Wayayye jalla kai na saya sarki daya. Ar-Rahmanu wanda ke yi mini kariya. Ya Allahu ga ƙasa ta Najeriya. Ba'inci ake a gunmu da mamurniya. Mun gaza gane gaskiyar marasa gaskiya. Mulki kai kake rabo ya sarki daya. Ya Allahu mun yi roƙo baki daya. Yarda Atiku yayi mulkin Najeriya ƙasa ta. Kalatinin kawo